Albishirinku mutanen garin Gombe, Sokoto da Azare. Ni Minal Ahmad na zo muku da babban sako. Jammaji Academy ta buɗe ajujuwan koyo da gyaran turanci a inda kuke. Wannan babbar dama ce ga matasa, ɗalibai, ma'aikata har ma da 'yan kasuwa. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma sai an gwada mutum za a san ajin da za a sashi. Masu sha'awar shiga su neme mu domin mallakar fam da kuma yin rijista. A Gombe za a same mu a cikin Alhamna Plaza kusa da Darul Arkam Federal Locus. A Sokoto za a same mu a Plaza No. 14 kan titin Bypass kusa da kasuwar Ɗankure. A garin Azara kuma za ku iya samun mu a Zumunta Plaza da ke bakin kasuwa. Sannan muna buɗewa kullum daga karfe 9 na safe har zuwa 6 na yamma. Akwai certificate idan an kammala. Abuja da sauran jihohin Arewa, Jammaji Academy na nan tafi. Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a 0800 67 11 9391.